Shirinmu ne kuma zai tattauna ne akan matsalolin da ke faruwa a gidan aure idan ya zamana mata ce take aiki ba miji ba a wannan gidan auren. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har kullum dai sunana Mr. Complete. Muna tare da baƙuwarmu Minat. Shirinmu ne kuma zai tattauna ne akan matsalolin da ke faruwa a gidan aure idan ya zamana mata ce take aiki ba miji ba a wannan gidan auren. Za mu fara da ke me yasa mata idan ya zamana matanka tana aiki za ki ga suna wani forming suna wani isa suna nuna su waye dan sun ga kila mijin bai aiki ko wani abu. Akwai kalubale da yawa da mu maza muke fuskanta game da idan ya zamana mace ba ta namiji baya aiki matan ne take aiki. Ai babu kalubalen da ya wuce insecurity. Kawai yanzu shi responsibility shi ne ya dauki nauyin gida tun ba a gefen mu nan a Hausance yadda muka saba. Namiji shi ke fita ya nema, ke mace kawai aikin ki zauna a gida ne ki fita da tarbiyyar yaranki ki kuma gyara gidanki. To idan ya zama da shi baya aiki ke kike fita kike nema, ai wannan responsibility ya sauka daga wuyan shi ya hau wuyanki, kuma shi a wurin shi ba lalle abin ya mishi daidai ba saboda yanzu gani zai yi aito shi yanzu kawai shi dai bai da wani amfani ne ke fita kike nemo. Ai rashin amfanin dole ya zama bai da amfani mana tunda za ta goranta mai ma wata ma za ta zo ta gaya ma 'ya'yanta ita ke ciyar da gidan ko wani abu. Wallahi duk macen da ta san me take yi kuma tana son ka domin Allah, wallahi ba ta yanda za a yi ta fita tana nunawa ita take ciyar da gidan ko ita take yi, wallahi ba lallai a sani ba. To ni na san matan da wallahi ta zo tana faɗan irin taimakon da take yi wa mijinta. To, kin je su suka san damuwan da ke tsakaninsu, amma dai duk macen da take son ka da gaske kai ne fa uban 'ya'yanta, ba ta yadda za a yi ta. Ai manta take kai ne uban 'ya'yan nata ai. To sai tana ciyar da gida ya mutu kenan. To kin ga tana ciyar da gida kin ga ai za ga ma tsoranta kake kirikiri nan in matanka na aiki. Kirikiri za ka ga za ta je wani wurin da kai a ranka bai so amma dole za ka yi hakuri ka kyale ta. Saboda tana jin yanzu ita ke da authority take da power, saboda kuma kina iya ganin ma dan rike gidan da tema na wani dan lokaci ne kaɗan ya rike ta kila sama da shekara 30, amma sai irin wani jarabawa na rayuwa ya samu macen ta rike gidan, amma za ki ga maganganun da za ta dinga gaya mishi wallahi za ki ce bai taɓa mata komai a duniya ba.